Mataki da IG ya ɗauka shine mataki wanda ya fi zama daidai, saboda shi ma Abba Kyari ya samu adalci. Shi ne ba a yadda da maganan da aka zo da ita ba, sai an kafa kwamiti, an bincika, an tabbatar ko an watsar da maganar. Saboda haka ba za a iya yin komi yanzu ba, mutum ba zai ce komi yanzu ba, sai idan sun miƙa rahotonsu. Abinda za su kawo rahotonsu, to shi zai sa a ga kuma me za a yi a gaba. In akwai bukatan a ci gaba da bincike, to kaga za a ci gaba da bincike. In kuma an riga binciken da aka yi ya wadatar ya tabbatar da laifi ko rashin yin laifi, to daga nan za a san mataki da za a ɗauka. Amma da yanzu matakin da aka ɗauka shine daidai, a dakatar da shi daga aiki, a kuma kafa bincike wanda yake babban DIG ma aka sa shine shugaban wannan ɗin bincike. Kaga an ɗauki maganar da muhimmanci, kuma muna kyautata zata insha Allahu za a fito da ainihin gaskiyan abun da ya faru. Ƙarshen binciken nan idan har ta kasance watakila an samu shi Abba Kyari da laifi, me zai iya faruwa da shi? Za a hukunta shi daidai da laifin da yi. Shi laifi kashi-kashi ne. Laifi bai zama laifi wanda za a hukunta mutum a kotu sai in shari'a ta kama ta rubuta akan cewa in mutum ya yi abu kaza laifi ne. To idan an kama shi, to kuma ita dokar da ta ce abu kaza laifi ne, takan zo da cewa in mutum ya yi laifi kaza ga hukuncin. Saboda haka in an same shi da laifi, za a ga wani irin laifi ya aikata. To sai a duba me doka ta ce za a yi a kansa. Akwai doka na gidan 'yan sanda, akwai doka kuma na ƙasa. Idan dokan gidan 'yan sanda ya karya, to akwai hukuncin da 'yan sanda suka dama a rubuce ne. Kowa ya shigo aiki su ya tarar, sai a aiwatar. A tunaninka, saninka da rundunar 'yan sandan Najeriya da jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya, shin kana ganin za a yi adalcin da ya kamata a yi? Za a yi mana. Mutanen kirki na karewa ne, yalla bai. Adalci kuma za a yi. Dalili? Saboda na ɗaya dai Allah ya ɗora maka nauyi. Na biyu akwai dokokin ƙasa. Na uku akwai dokokin 'yan sanda. Na hudu akwai dokokin mutanen jama'ar ƙasa. Ai duk abun da ake yi komi ƙanƙantansa miliyoyin mutane sun sani. Kuma yanzu duniya ya dawo komi a shafin sada zumunci ake yi. Saboda haka ba wani abun da za a yi wanda yake zai zama na boyayye. Mutane da yawa suna da sha'awa akan wannan matsala da ta taso. Kowa yana bin abun sau da kafa. To kaga ashe ko yin adalci ya zama dole, in ba haka sai a daure kashi ko bata igiya. Shi Abba Kyari abun da ake faɗa a kansa zai iya zama na da gaske ne, zai iya zama na kuma wani ne baya son sa ya samu ɗan dama bari ya gama da shi. Allahu alamu. Wannan binciken da aka kafa nan to shi zai tabbata.